شك منا جنكا باب شك من قول ما الله جل وعلا دمك روكيشي يبامو شوغبا يا باير نا تناوا وان لوكتي انزو لبطن حجاب هر اكا شغغري انا دمشيسن تي واكمان أبري ما تمسي حجاب كوكو يا رمسي حجاب كوكو ونو حجاب مغنغنو حجاب يا يوا سياكا واكا تنبيني اكا تتو الاجي بمجي كاشي كومي با نتي الله كي اييني نتي كومي تكي وانغا سابو رمي نتي اني كو الدين نجد عن نبي كاو القرآن نجد عن نبي كاو دوكا بكو كومي بشي حجاب والله كون كالي كومينغا ba ku da makarantar kirki wurin shan magani ba ku da shi ku train yara ku ba su ilimi ku ba su sana'a ba ku da shi ba ku da komai banda masallaci masallacin kuma da ker kuna ta kokowa kai kuma banda ke zuwa shi masallaci ana fada yau a tura wadanga gobe a kawo wadanga kuna ne ku karba wurin mu duka da sunan addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina so ku ga mana abu guda da ku sa ciki kun zauna kuna ta haka da sunan malantuka ba wani abin da yake mata ku cikin musulunci sai hijab ni na dawo daga wangarkiya ni ban cikin wanga kun ban yin wanga har duniya ta shi domin hijab ya zo cikin qur'ani da Allah yake ya ayyuhan nabi kulli azwajik wa banatik wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min hijab min jalabibihinna shine asiri annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga matanka da yayanka da matan musulmi su hijabi don a san da su to sai yau mun kasa yin komai kuma makarantar kirki ba mu da shi sai muka ce in dai bai hijab ba to kar a je makarantar ko yaso mu zama jahili dare da rana to me hana ku ku gina yaso ba hijabu ba ku rufe ma har da idon ku kada ka wani gan ku me hana ku ku gina ku inda ku musulmi kwarai ne in ku mummunan kwarai ne domin musulmi daban mummuni daban ni abin da ke son jama'a su fahimce ni kenan in ka zama musulmi kai ka zama musulmi amma ran tashin kiyama kai kafiri ne nan gaba mu ce maka kafiri amma ran tashin kiyama kai kafiri ne ba ka sani ba shi yasa Allah ke cikin Qur'ani la ta'tazilu kar ka farsu ba da imanku kubar wani uzuri da muna faɗi mun fere ne muna magana ku su kai sai Allah su gura aya la ta'tazilu kar ka farsu ba da imanku sai sa wannan lokacin nan aya na sokowa to yanzu kai ka zama munafiki ka zama mushriki ka zama kafiri ba wanda zai ga maka shi ka je lahara kai kan ka shi kai ba ka cikin al'umma lakiyar to shaka wani zantin da yazo justice tanko ya je da aka ji aka mishi tambayoyi game da batun sabon martaban da Allah ya bashi na Supreme Court alhamdulillah ya kawo wani bayani game da batun yanda kai maganan ga kaman game da batun hijabi na to nashi bayanin ne yana gwada cewa kaman yanzu da muka kinga garin gaba garin musulunci bane in dai yariya da ta nemi karatu ilimi da zai zama ta wani kariya gobe a ce dun ba mu ya fuka ta je ta shiga class ta koyo abu tace wurin ne mu dai mu samu hankuri ta je ta koyo abu ko ba ijabin kanta ma amma wurin sallah da ta ibada kowa duka ci kata yi kata mai fi wannan muna da anya mu ce ba mu yadda to wannan zantan ne ya kawo wasu sun tashi ana wasu zan tutuka shi na wani bayani da ka ba mu to ya karanta Qur'ani abin da zan bayar shi ne yau shi mai gidajen sitinku inda ya tsauna yana jiran makarantun nan musulmi da yau ina yi wallahi Allah kuma inda ya zauna shekara yau da muka samu independence muna da 63 years go ka duba 63 years barbatun gold coast 63 years musulmi sun kasa kawo abin kirki makansu sai aka ce kaman in dai tana da mayafi kar ta yi karatu kar ta shiga makaranta yaran mata da muke da shi ga duka wanda za ta wanda suke da yau suke wani abu suka zama wani abu duka ba makarantar musulmi suka je ba makarantar kristiyan suka je shi yasa cewa kaman ta yi mayafi ya so ka ta je school da ta aje mayafi ya so ta je school in dai kana da hankali wanne ne ya kamata a yi wanne ne wanda ke gwadawa kaman
wanda suke criticizing ga basu ma san addini ba ma san Allahu Akbar domin ni ban taba criticize abin da yake muhimmi shi ake criticize shi yasa mutum ma yafi cewa kaman just me ce kaman tabarsku inda ka ce sai ta sa in ba ta sa ma yafi ba za ta je school shi yasa tunda yake haka nan ne kar ta sa ma yafi yau tabarsku ko aka suke gwadawa to boko haram kenan asilin boko haram kenan to boko haram ne shi ne ke cikin Najeriya ne yau suna kashe mutane ko ta yaya su IS duka suna kashe mutane ko ta da sunan addinin musulunci suna sata kayan suna yin mutane marayi criminals wai su ne musulmi za mu ne gana mu akan haka ne ni nawa abin da zan faɗi ne wa'anda suke kristiyans nan ba su ma fahimci abin da jasti ke faɗi ba suna nisa da shi kuma suna nisa ma da fahimtar qur'ani cewa kaman yariya yau ta je school musamman ta mayafi sai ta ɗauki me da to mun ce duka mu yi mayafi har da mazan ma su yi mayafi sai me zai ƙara mu da shiga addinin musulmi Allahu Akbar sai ni na fahimtar wa'anda suke irin wannan gangan benin audio da naji daga kumashi yaron ga ya wuce gona da iri ya kamata tsayi da shi matsayinsa eh fahimci kansa mu wuce wurin kuma mu sunna ba mu yadda ba mu aiki da wangala lata mu wuce wurin yasa mun gode ma Allah cewa kaman ya samu nasaru min Allah wa fatahun qarib wa bashirul mu'minin amin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun akwai wanda